Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Bagira wanda aka fi sani da Bagira Vlog. A yau za mu ɗan tattauna, za mu ɗan fara kaɗan daga cikin abubuwan da na ce zan koya ma mutane kyauta, da cewa ba wai complete ba ne. Zan ɗora mutane da insha Allahu a kan hanya. Wannan na yi ne saboda Allah don mutane, wasu daga cikin matasa su samu abin da suka samu a harkar nan. So a yau za mu fara da abubuwa kamar haka. Menene crypto kuma menene ake nufi da crypto? Shi an ce crypto wani kuɗi ne na lambobi wanda mutane za su yi exchanging da shi kamar Bitcoin, Solana, Ethereum da kaza kaza. Muna iya kiransu da coins a takaice. So wannan abubuwan za ka iya sa kuɗi ne ka siye su, kuma shi crypto waje ne da yake da financial freedom. Za ka iya riƙe mahaukatan kuɗaɗen da babu wanda ya isa ya zo ya latsa ka ko kuma ya karɓa. A ire-iren cryptocurrency muna da Bitcoin, shi muke kira da BTC. Muna da Ethereum, shine ETH. Muna da Sol, shi muke kira da Solana. Muna da misali, muna da Not, muna kiransa Notcoin. Sannan muna da irin su me zan ce ma ne, irin su Ton, irin su Grass, irin su menene za mu sa irin su Dogs da muka yi mining. Duk wa'annan ire-ire ne na cryptocurrency. Sai dai kamar yadda kuke ganin wannan Bitcoin ɗin ya sa alamar babba a ƙasa ma, to ku ƙaddara shi ne uban wa'annan abubuwan, domin shi muke kira da Malam Zalimu. Malam Zalimu wani coin ne wanda yake jagorantar kasuwa, wanda idan dai har ya motsa to garanti tabbas sau kasuwa sai ta yi motsi. Amma kuma sau da yawa yana motsi kuma sauran su ƙi motsi. Kamar yadda kuke gani yanzu a kasuwar da muke ciki ana ta kiran ana yin bull run. Har yanzu bull run bai fara ba. Muna tsammanin dai sabuwar shekara, domin iya Bitcoin ne yake motsi kawai yake ba da kuɗinsa ya san ransa. Kuma da yiwuwar zai dawo ƙasa, zai dawo 75 to 73 ma. So wa'annan su ne ire-iren cryptocurrency: Ethereum, Solana, Notcoin, Ton, Grass, Dogs da irin sauransu. Duk wannan abubuwan da kuka gani a kasuwa su ne cryptocurrency. So su cryptocurrency wasu kuɗaɗe ne wanda in numbers, in digits ana iya kiran su kenan ba. Wasu kuɗaɗe ne wanda lambobi ne, ko kuma wasu kadarori ne wanda lambobi ne, wanda daga nan za ka iya tura su zuwa faɗin duniya ba tare da an bibiye ka ba, an yi tracking naka ko wani abu. Kamar yadda a banki za ka je ka sa, shi waje ne da yake da 'yancin kanka da za ka je ka yi. To a ƙarƙashin cryptocurrency, duk da cewa na gaya muku dama shi wannan ilimin nan baku shi ne kyauta. Akwai wanda sai sun biya kuɗi, shi ne muke fara musu tun daga tushen abin da yake faruwa. So wannan kaɗan ne daga ciki. Insha Allahu za mu ci gaba da bayani. So Bitcoin wani coin ne da aka fara ƙirƙira a farin cryptocurrency 2009, ko sun ce 2010. Satoshi Nakamoto ya ƙirƙire shi. Har yau ba a san shi ɗin waye ba dai an san sunan shi ne kawai, kuma BTC yake ricin wannan kuɗaɗen. So Alhamdulillah shi ne coin na farko da aka ƙirƙira, kuma shi ne coin wanda yafi kowanne kuɗi a halin yanzu. Shi ne baban wa'annan coin ɗin. Ire-iren wannan coin ɗin da kuka gani Ethereum, Solana, Not, su ake kira da altcoin. Su ne coin ɗin da suke ƙarƙashin Bitcoin. Akwai kuma wanda za ku ji an ce ana cewa shitcoin. Su fa ba ruwansu da Bitcoin. Altcoin su ne coin ɗin da aka ƙirƙira domin wata manufa. Kun gane? Shi Bitcoin an ƙirƙire shi ne domin financial, domin lokacin da aka ƙirƙire shi lokaci ne na mulkin mallaka. Kamar za a ce za ka iya tara kuɗi kamar miliyan 100, kuma wata gwamnati ta zo ta ce ai wannan kuɗin ba naka ba ne, ko makamancin haka. Amma idan kana da BTC za ka iya zuwa ka ajiye shi. Kun gane? Za ku iya zuwa ku ajiye shi, ko kuma ka tura wani kafin ma a zo a yi tracking naka kaga, ko a tabbatar kana da kuɗin. Wani ma bare ma san kana da wannan kuɗin ba. Amma shi idan za ka tura shi
Bitcoin aƙalla yana yin kamar minti ɗaya zuwa biyu uku bai je ba. To sai aka ƙirƙiro shi kuma Ethereum aka ce to me yasa aka ƙirƙiri Ethereum? An ƙirƙiri Ethereum ne tunda Bitcoin yana da nauyin tafiya. Sai suka ce to shi kenan za mu kawo Ethereum. Amma shi Ethereum shi ya fi Bitcoin saurin turawa. Misali in Bitcoin za ka tura shi a kan minti 3 zuwa 4, shi kuma zai je a minti ɗaya. So ire-iren wannan kowane me ake cewa coin da nashi use case. In mun ce use case wani abu me ya zo ya magance. So yana da kyau kafin ka sayi coin ko makamancin haka za ka je ka yi bibiya a kansa ka ga ya yake ko wane matsala zai magance. Shitcoin kuma dama an ƙirƙire shi ne maybe kamar yanzu Dox. Dox za mu iya kiran shi da shitcoin amma kuma za mu iya kiran shi da altcoin. Shi dama an ƙirƙiri misali yauwa ga misali guda shi Dox da kuke gani wannan kenan. An ƙirƙire shi ne domin kare. To karen na waye? An ƙirƙire shi ne domin karen mai Telegram. To mai Telegram ya zo ya bawa karnuka gudummawa. To shi kenan kun ga kenan an ƙirƙire shi ne domin kare. Kaga za mu iya cewa an ƙirƙire shi ne domin wata manufa. Za mu iya kiran shi shitcoin, za mu iya kiran shi altcoin. So ire-iren irin wannan abubuwa. A takaice dai cryptocurrency waje ne da zai baka financial freedom, waje ne da za ka iya ajiye gangaliyan kuɗi ba tare da kowa ya sani ba. Da yawa daga cikin mutanenmu da muke mu'amala da su za ka ji an ce wane yana samun kuɗi. A ina yake samu? Ai ɗan yahoo ne. Sau da yawa ba haka ba ne. Wannan cryptocurrency ake yi. Kuma cryptocurrency malamai sun fitar da fatawa cewa cryptocurrency ya halatta. Sai dai akwai bambanci tsakanin future da kuma spot. Wasu za ku ji sun ce akwai future, wasu kuma akwai spot. Spot waje ne da za ka iya holding coin na tsawon watanni. Kun gane? Kamar wata ɗaya, biyu, uku a ƙirƙiri wannan coin ɗin. Kun gane ba? In aka ƙirƙiri wannan coin ɗin na me zance muku? In aka ƙirƙiri wannan coin ɗin. Wallahi kun ga na manta ina tunanin wani abu. Yauwa in aka ƙirƙiri wannan coin ɗin. Sorry dai na manta. So shi cryptocurrency kamar yadda na gaya muku mun fara ne ta yanda za ku gane. At least dai abin da muke so a cryptocurrency abu na farko da za ka fara yi bayan kun san wannan abubuwa sai ka sa haƙuri, ka sa juriya, ka sa ilimi, sannan ka cire tsoro kuma ka nemi jari. So idan ka samu wannan abubuwan guda kusan 5 tabbas ka taɓo hanya domin ka sa a ranka ba fa waje ne da ka zo don kai arziki ba misali. Ka zo ne don ka ƙaru ko kuma ka samu kuɗi. A hankali in sha Allah Allah zai kai ka wurin da ba ka tunani. So wannan shine cryptocurrency a takaice. Idan kowa ya gane in sha Allahu daga wannan kuma za mu tafi wurin da za mu san menene market structure ko kuma ina kasuwa ta yi. As a trader idan ka zo ya kamata ka san ina wannan kasuwar ta yi. Market structure ɗinta ina tashi ta yi ko kuma ƙasa ta yi. To yana da kyau idan ka zo shiga kasuwa ko ka zo shiga coin ka duba coin ɗin ya candlestick ko kuma ya indicators nasa yake. Wannan coin ɗin ina ya nufa. Yanzu kun ga halayen cikin da ake Bitcoin zai iya zuwa dala 100,000 amma zai iya saukowa har zuwa dala 75,000. Kun gane? Shi yasa aka ga kasuwar har yanzu ta ƙi yin stable. So in sha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu ɗora yanda za ku je ku yi a kan YouTube channel namu. Yanda za ku yi komai da komai wannan ɗan fari ne. Na san da yawa daga ciki wasu za su amfana. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mun fara a sa'a. Wannan su ne ire-iren cryptocurrency ga su nan daban-daban. Kuma in ka shiga cikin Bybit naka da ku tabbata kun ɗauko Bybit da Bitget da sauran exchanges kuma ku yi KYC. KYC know your customer. KYC da yawa idan kun ɗauko Bybit wasu ƙwaya za ku ji an ce ku je ku yi KYC. Tabbas KYC sai ka yi shi za ka fara siya da siyarwa. Abin da nake nufi a nan za ka je cikin Bybit naka wajen hoto ɗan hoton nan. Wajen ɗan hoton nan. Kun gane? Misali bari mu gwada mana a nan. Bybit. Yana da kyau dole sai ka yi KYC kafin ka yi. Cikin wannan hoton kun gani a nan za ku ga sun samu kuma ku je ku yi KYC na cikin Bybit naku. Kuna danna za su buƙaci ko ka sa BVN ko ka sa BVN ko kuma ka sa national ID card ko kuma irin license na driving license da irin wannan abubuwan. To su ake kira idan ka zo
za ka sa address ɗinka da yake jikin wannan licensing ko kuma passport naka ko BVN nasu za su baka abubuwa da yawa. Sai ka yi hoto sai ka je da yawa, da yawa, da yawa daga cikin mu mun iya KYC. Na faɗa ne domin wasu su gane kuma su fahimta. In sha Allah wannan shine bidiyon mu na farko. Daga nan za mu tafi gadan-gadan. Na yi muku shortcut ne kawai ta yanda za mu je mu fara harkokin mu hankali kwance. Allah ya sa mu dace. Baggira Vlog.